Sunna, bid'a, wa ke kare ahli sunna malamai a Najeriya? Wa ya ishe mu? Wane ne wakilin mu? Wa muka dogara da shi? Ya halatta yin tsarki ba da ruwa ba. Ba dole ba ne sai mutum ya yi tsarki da ruwa. Shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam da suka fitar da Abdullahi dan Mas'ud shi bai ce an je da ruwa ba, amma da suka fitar da Anas dan Malik sai ce an je da ruwa. Su kuma a lokacin ba su ce an ce su nemo duwatsu ba, wanda ya nuna cewa ya halatta ka yi da dutsen zalla, ya halatta ka yi da ruwa zalla, ya halatta kuma ya fi ka yi amfani da duka biyu, sai ka goge sannan daga baya ka wanke, shikenan ka cika. Amma idan kai ɗaya ma ya yi, ko da akwai ɗayan, kar ku ɗauka ingancin yin amfani da hoge ko wani abu daban wajen yin tsarki sai idan babu ruwa ne. A'a, ko da akwai ruwa, in dai ka yi shi yadda ya dace to ya inganta kuma ya wadatar da kai. Wannan da ijma'in malamai ne, kuma saboda hadisi ne na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama wanda Imam Abu Dawud ya rawaito daga Nana Aisha, kuma hadisi ne hasan inji Albani, Allah ya masa rahama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza dhahaba ahadukumul gha'ir, idan ɗayan ku ya tafi bayan gida, falyadhhab ma'ahu bi thalathati ahjar, to yi kokari ya nemi duwatsu kwaya uku, yastatibu bihinna, waɗanda zai tsarki da su, fa innaha tujzi'u anhu, wannan kogin ya wadatar da shi, bi ma'ana tujzi'u anil ma, ba sai ya amfani da ruwa ba kenan. Wannan hadisi ya nuna maka cewa yin amfani da wani abu daban ya inganta, ba dole sai an yi amfani da ruwa ba. Ba ma haka ba, su a da kan ma malamai lokacin sahabbai an ma rika sabani fa cewa shin idan kai da ruwa ya yi ko kuma bai wadatar ba sai an sa dutse kafin ruwan, saboda su a wurin su kasan abu na zamanin da, su a wurinsu ruwa kamar yana da caba abin ne, don haka kawai ka yi amfani da wani abu ka goge shi. Ruwa wannan aikinsa daban, amma lokacin tsarki daga baya ne suka gane koyarwar annabi sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar cewa ruwa ma ya wadata, amma su ba su taba sabani cewa dutse kan bai wadata ba. Mu ne a yanzu yana gani kamar dutsen bai yi ba. Fa'ida ta gaba ita ce abin da ya fi rinjaye cikin maganganun malamai shine mace ma tana iya amfani da hoge, ba dole sai ta yi amfani da ruwa ba. Kamar yadda ya halatta namiji ya amfani da shi, mace ma ya halatta. Malamai sun dan so su yi sabani da, kamar masabar malikiya da masabar shafi'iyya, da suke bambanta tsakanin mace budurwa da bazawara. Suka ce mace budurwa tana iya yin istijmari, amma mace bazawara ba za ta iya ba. Sau da budurwa ta yi idan ta yi bawali za ta iya gogewa kamar na namiji ba tare da ya bata ta ba, amma bazawara suka ce ba za ta iya haka ba, don haka ita in ta goge ma ba zai fita ba, dole ta yi amfani da ruwa. Amma abinda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah kakansa Al-Majid Ibn Taymiyyah, Allah ya masa rahama, yake cewa wato abin nan yake cewa tun da ba a samu daga annabi sallallahu alaihi wasallam ba, kuma a zamanin su dama haka ake yi, kuma ba taba jin ya bambanta mata ya ce mace ita dole ta yi amfani da ruwa ba, to ita ma idan ta yi abin da za ta iya, saboda Allah ce fattaqullaha mastata'tu, idan ta yi amfani da dutse ko da wani abu ita ma yayi.